gasar rawa tsakanin jarumai guda biyu, Sani Ahmed sai kuma Auta MG Boy. Sani Ahmed and Auta MG Boy. A cikin wa'annan ne za mu gabatar da gasar rawa. Wanda shine zai fara shine Sani Ahmed. Walda Sani Ahmed yayi. Idan har ba damuwa za ka iya komawa ka zauna. Na biyu wanda zai wannan a gasar rawa shine Auta MG Boy. Saboda ka Auta MG Boy, bismillah. Mun zama hanta da jini, soyayya madara, sai ta bida samun taukarki, ban samu baka kan. Auta MG Boy da wannan salon ka zo, to yayi Auta. Kai ma za ka iya komawa ka zauna. A cikin maki 100 za mu ga wanda makinsa zai fi yawa. Saboda haka Sani Ahmed a zango na biyu na dawo kanka. Sani Ahmed mu je zuwa. Sani Ahmed, Walda Sani Ahmed, kai dai kana da maki 70. Saboda haka Auta MG Boy mu je zuwa. Auta MG Boy, to ba dai komai, kai ma ka samu ba da fi, kana da maki 30.